an bude TikTok wanda da zina ma ba za ka yarda akwai zina ma kamar zina ba gidaje kamar da amma yanzu ka gan yaran mata lafiyu masu hankali su suke kira zina ku karbo lamba wayana ina da yaran mata wa yake bukata yaran mata wa yake bukata zarawa wa yake bukata aure wa yake bukata saurayi alanan ake fara ko arniya ce kai ko arniya ce kai wannan abin da ke akwai ranar da ba ke so ki ji shi kuma ba wani abu bane menene na wannan me yasa ba za ki fita ba ki ce ayi karatu azuman saliha ayi aure azuma masu mutunci azuma masu hankali shi duk waɗannan shi aikin dabbanci a wani kasa ma yanzu rawan da suke yi mace take tuba sirara duk in ka ga duk abubuwan da ake yi kasashen afirka yanzu koya mana yadda zamu zama dabbobi yan akuya mu zama yan akuya kullum duk abin za ka ne sirara zina sirara tubewa dogo da abin da za yi yanzu mu afirka yadda zan farfado yanzu mu nema abinci mai gagara abin da zan ciye gagara shi ne zamu gama ana wannan wayewa mu ya gagara turawa sun mai da mu dabbobi yanzu da za a farfado yanzu za a koma irin dabbobi yan akuya muna kira iyayen waɗannan yaran don bayan da za a yi waɗannan yaran ba su da dangi ko kwaya suke sha a gya masa hankali haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.